Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta haramta muƙabala tsakanin masu waƙoƙin yabon ma'aiki, sannan ta gayyace mai dubin isa da Shehi Miltazul Izzi. Kafin mu shiga cikin wannan faifan bidiyon, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Hukumar ta ce fina-finai a jihar Kano ta sanar da haramta dukkanin muƙabalan mawaƙan addini a jihar, sai dai idan an samu sahalewan hukumar tun kafin a gudanar da su. Shugaban hukumar Alhaji Abba Al-Mustapha ne ya bayyana haka a ranar Talata yayin ƙaddamar da kwamitin binciken ƙarƙashin jagorancin Malam Ishaq Abdullahi, daraktan harkoki na musamman na hukumar. Al-Mustapha ya ce an ɗauki wannan matakin ne sakamakon muƙabalar da aka gudanar ba tare da izini ba tsakanin Malam Usman Mai Dubin Isa da Shehi Miltazul Izzi, wanda ya bayyana a matsayin karya dokokin hukumar. Hukumar ta baiwa mawaƙan guda biyu tare da masu gudanar da muƙabalar wa'adin awanni 24 da su bayyana a gaban kwamitin bincike. A cewar hukumar, shirya irin wannan muƙabala ba tare da amincewarta ba ya saba dokokin tace fina-finai a jihar Kano, kuma hakan yana iya haifar da ɗaukan matakan shari'a masu tsamari. Shugaban hukumar ya jaddada ƙudurin hukumar na ci gaba da tsarawa da kuma sa ido kan harkokin mawaƙan addini da masu nishaɗantarwa a jihar bisa tanadin doka, ya kuma yi kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu tare da tallafawa wasu hukumar da bayanai masu amfani da za su kawo zaman lafiya, fahimtar juna da bunƙasa al'adu a jihar Kano. To da fatan kun ji daɗin wannan rahoto da muka kawo muku. Kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku.